saboda haka matashi ya fahimta ta a Najeriya an mai da shi tamkar candle nan da ake kunnawa a samu haske, shi ya narke amma ya samu wa wasu haske. Kullum cewa ake matasa, amma a zahirin gaskiya amfani ake yi da sunan matasa, kuma akasarin matasan nan da mata su suke zaben waɗanda suke shugabanci, musamman ma ƙuri'a ya nuna sama da kaso 85 zuwa 6 su ne matasan nan da mata wanda suke zaɓe. To amma wani tsari da aka mai da mutane tankar a bar wani kaza kai da gaba. To ni sunana Abubakar General. Ana ce min Abubakar General ne saboda na samu wannan suna na General tun a lokacin gwagwarmaya, kuma na yi makaranta na primary da secondary da jami'a duk a nan Kano, wato jami'a Bayero University Kano, inda kuma na karanta harkokin jarida. Daga bisani kuma na ci gaba da karatu na biyu, digiri na biyu akan abin da ya shafi mulki da kuma gudanarwa, wanda kuma alhamdulillah na yi aikin jarida. Ma'aikaci ne ni a gidan wani babban gidan rediyo mai zaman kansa na farko a Kano, wato Freedom Radio, zuwa wani lokaci kuma gwamna na Kano ya bani mukami na mai taimaka masa akan abin da ya shafi harkokin ƙananan hukumomi. Kuma bayan nan ta kai ga an samu wani mukami na gwamnatin tarayya, ina cikin kunshin mutum 20 da aka bawa amanar kula da harkokin samar da ayyuka a ƙananan hukumomi 1,000 a gwamnatin tarayya. To kuma bayan nan cikin ikon Allah, ko in ce kafin nan, na yi takarar shugaban majalisar matasa na ƙasa gabaki ɗaya, inda Allah ya bani nasara a matsayin mataimakin shugaba na matasa na tarayyar Najeriya, wato National Youth Council of Nigeria. Kuma daga bisani shugaban ƙasa ya ga cancantar naɗa ni mukami daga cikin ƙunshin jagorori mafi ƙololuwa a hukumar kare hakkin bil'adama na Najeriya, wato National Human Rights Commission, wato Governing Council, wanda kuma mu ne za mu aikin zama kwamishinoni na wannan hukuma da yardar Allah. To zan iya cewa dai a takaicewar rayuwa, zan iya cewa wannan shine dan tarihi, duk da ba akwai gwagwarmaya da aka yi shugabancin ƙungiyoyin ɗalibai, wanda na shugabanci ƙungiyar ɗalibai na ƙasa gabaki ɗaya, wato na asalin 'yan jihar Kano, sannan kuma na yi ƙungiyoyi iri daban-daban na cikin al'umma, musamman ma na kare haƙƙin bil'adama. Sannan kuma ni memba ne na wato gudanar da al'amuran haɗin kan al'umma da samar da zaman lafiya na duniya gabaki ɗaya. Wannan ina ganin shi ne ɗan takaitaccen tarihi game da ni. To gaskiya ni dai ina ganin na samu wannan suna na general, ka gani dai ba soja bane, amma bai wuce nasaba da yanayin jajircewa da abin da na yarda da shi, kuma in yi aiki tuƙuru iya gaskiya na, har in kai ga tabbatar da nasara akan da abin da na sa a gaba. Yana ɗaya daga cikin da ya sa na samu wannan take tun ina jami'a, wanda kuma alhamdulillahi abin da na yarda da shi shine su da ni da abokanan zamana, ko duk wani abin da na saka a gaba, nakan yi ƙoƙari in ga cewar abu ne na gaskiya. Na biyu kuma nakan yi ƙoƙarin ganin cewar wasu ƙa'idoji da hanyoyi ake bi domin a cimma wannan abin, sannan kuma nakan yi ƙoƙarin samun shawarwari domin inganta abin da nake so in yi ko na yarda da shi. Amma dai niyya shine na farko. Nakan samu nasara ne saboda tsarkake da kyautata niyya, cewa me ma'anar wannan abin, yaya a matsayin wannan abin ke a addini a matsayin na musulmi, sannan kuma wasu hanyoyi zan bi halattattu
wanda ba tare da na ɓata wani ko na aibata wani ko kuma na ci zarafin wani ko na shiga hakkin wani ba, hanyoyin da zan samu halaliya wanda zan yi cimma wannan manufar. Yana ɗaya daga cikin abin da ni na yarda da cewa shi yasa Allah ya bar nasara a matakai daban-daban da na samu rayuwata kai zuwa yanzu. To babban abin da ni ya bambanta da mutanen da muka taso tare da su ba mai yawa ba ne, illa iyaka na samu kaina kamar yadda ka sani Bahaushe ni dan arewa. Na samu rayuwata akan shi malam Bahaushe kullum yana so ya ga ya samu shortcut, ma'ana sauƙaƙƙen hanya wajen cimma manufarsa. To ni kuma nakan ce komin wato nisan abu zan bi shi daki-daki har in kai ga inda nake so in je, ba tare da na nemi shortcut ba, kuma ya zama halaliya, kuma ya zama turba wanda yake na gaskiya. To wannan ina ganin shi ne abubuwan da ya sa za ka ga watakila wani ɗan bambanta da wasu wanda yanzu ko ta wace hanya suke so su ga bukatar su ta biya. Akwai kuma mutane da yawa da za ka ga muna da irin ra'ayi tare da su, mafi yawanci su ne waɗanda nake zama da su kuma in mu'amalance su, wanda su ma sun yarda da cewar komai na Allah ne, neman shi ne a haƙu, amma biyan bukata yana kan kaddara, abinda Allah ya kaddara za a yi ko ba za a yi ba. To in kana bin abin da kake ganin cewa lallai sai ya faru, wannan ba naka bane, na Allah ne, Allah shi ke tabbatar da wannan. Kai dai naka shine duk wani abu na rayuwa kai kokarin kwatantawa, ka ba da taka gudunmuwar gwargwadon iyawanka, sauran ka bar wa Allah. Amma ba a yaba maka kuma ba a godiya, abubuwa ne wanda ka sani cewar kai neman yardar Allah shine a haƙu, amma ba neman yardar wani ba, domin wani sai ya kushe ko me kake yi. To gaskiya abin da ya fi ƙara min ƙarfin gwiwa a duk abin da nake yi shine ni matashi ne. Shi kuma matashi yana da ma'auni na cewa yana yin abu ne don gobe, don wata rana, ba don yanzu ba. To wannan yakan sa in tsaya in yi ayi bilhaki, kuma na gano cewa wallahi duk abin da za ka yi a rayuwar nan, tabbas ko shakka babu abin da ka shuka shi za ka girma, ko ba jima ko ba daɗi. To nakan ji daɗi a raina kuma in samu ƙarfin gwiwa in ina yin abin da na san shi ne daidai. Amma duk sanda na fahimci abin da na yi ko nake yi ba daidai ba ne, to wannan yakan kassara min gwiwa. Amma duk sanda na san daidai nake yi, komin asaran da zan samu a ciki, komin wato ɓata lokaci da zan samu, duk bai dame ni ba. Amma dai in dai abu ne da ya shafi harkokin matasa, harkokin wayar da kan al'umma, harkokin haɗa kan mutane akan wani aikin nasara, to gaskiya yana ƙarfafa min gwiwa ƙwarai, ina jin daɗin yinsa. Babbar shawarar da zan kira ga matasa gaskiya muhimmi ne, domin na fahimci al'ummar da muka taso a nan ƙasar Najeriya, matashi bai da gata. Ba a tallafarsa akan harkar ilimi, ba a tallafarsa akan koyar sana'a yadda ya kamata, ba a tallafarsa akan tarbiyya, domin tarbiyya shi ke sa waɗannan abubuwa guda biyu da na ambata su tabbata. Saboda haka matashi ya fahimta ta a Najeriya an mai da shi tamkar kyandir. Kyandir ɗin da ake kunnawa a samu haske, shi ya narke amma ya samu wa wasu haske. Kullum cewa ake matasa, amma a zahirin gaskiya amfani ake yi da sunan matasa. Kuma akasarin matasan nan da mata su suke zaben waɗanda suke shugabanci, musamman ma ƙuri'a ya nuna sama da kaso 85 zuwa 6 su ne matasan nan da mata wanda suke zaɓe. To amma wani tsari da aka mai da mutane tamkar a bar wani kaza kai da kafa, matashi baya cin moriyar waɗannan abubuwan. Shi yasa muke da wato matsaloli na tsaro, muke da matsaloli kamar yadda muke gani na rashin aikin yi, sace-sace, banditry din nan, ma'ana tare wato harkar daba da tare mutane, kidnapping din nan da garkuwa da mutane da sauransu. To wannan sakamako ne na wofintar da matasa,
domin duk ƙasar da ta hukuntar da matasanta hakika za ta kwashi asarar da na lissafi. Saboda haka ya zama wajibi mai kira ga 'yan uwa matasa su sani cewa tashi za mu yi kwaci 'yancin. Kwatan 'yanci kuma ba da faɗa ba da takobi ba, a'a da ilimi, da tarbiyya, da sanin ya kamata, da jajircewa. Duk wani abin da muka sani na ci gaba ne mu shiga mu yi tasiri a kai. In siyasa kake yi ka zama jajirtacce a kai, ka zama mai aƙida, mai alƙibla, mai taimakon al'umma, ka kai wani mataki wanda za ka iya samun jagoranci. Idan karatu kake yi ka tabbatar ka samu ilimi yadda ya kamata kuma kana bayar da shi. Idan ɓangaren al'amuran kasuwanci yake ka jajirce, ka tabbatar da cewa ka yi fice a wannan fanni. Kowane fanni kake yi na rayuwa, wannan shi zai samu kwaci 'yancin mu. Wata rana za a samu matasa su suke jagorancin al'umma a kowane mataki. Wannan ne kaɗai zai iya zame mana mafita. Amma nakan samu karayar gwiwa in na ji matashi ya fito yana magana wai kayan aiki, yana maganin abu ɗan siyasa Allah ya kiyaye ka, ko yana bara, ko yana abin nan. Raina yakan matuƙar ɓaci idan na ga matashi wanda ya kamata a ce ya tafi makaranta ka gan shi a bakin titi, ko yana bara, ko yana tallace-tallace. Duk wannan ba matakin matashi ba ne. Matashi kamata ya nemi ilimi, kuma in ya girma ya kai lokacin da zai yi mu'amala ta neman kuɗi sai ya yi neman kuɗi. Amma idan ƙwaƙwalwarka bata zama ta horu da ilimi da gogayya ba, to hakika ka yi tanadar wa kanka wahala da asara. Kuma ilimi gishiri ne na zaman rayuwa, ba lallai wai sai za ka nemi aiki da shi kamar aikin gwamnati ko wani abu da sauransu ba. Rayuwarka kaɗai ma za ta inganta, kuma 'ya'yanka ka ilmantar da su, ka sa su kan tafarki na daidaici. Saboda haka ni ina ganin matasa babban shawara da zan bayar shine, ko a harkar siyasa idan muka zo mu jajirce. Zaɓe na gaba a shekara ta 2023 yana kira ga matasa a kowace jam'iyya su fito su nemi dukkanin mukaman da ya kamata. Amma matasa fa ba ina nufin kowa da kowa ba, masu aƙida, masu jajircewa, wanda suka san abin da ya kamata. Idan a jiha kake, ku nemi wani matashi ku sashi a gaba, ku ce shi ne ɗan takararku na gwamna, kuma ku ba shi ƙuri'a. Idan a ƙananan hukumomi kuke, ku ce ciyaman. In a ward kuke, ku ce kansila ɗinku. Amma fa matasa jajirtattu, ba matasa masu neman tara dukiya, masu yin ɓarna, waɗanda ba su san kansu ba. To wannan ba da su muke magana ba, don kar wata ran a bada misali a ce mu muka ce matasa. To ba kowane matashi. Matashin da ya samu horo, ya san kansa, yake da tarbiyya, yake da jajircewa, kuma ya san abin da yake yi. Wannan shine burin mu, kuma shine fatan mu insha Allah. Wannan zai sa mu samu Najeriya da za ta farfaɗo da tattalin arzikinta, ƙasar da za mu yi alfahari da ita kamar yadda muke ganin ƙasashe daban-daban suna alfahari da ƙasarsu.